kar ma ka fara soyayya, ka bari kar ka ma shiga, kar ka fara, saboda shi soyayya za ka ɗauki abu mai tsada ne ka bayar, amma galiban in ka ɗauki abu mai tsada ka bayar ma soyayya baya kallafa maka komai sai kuka da nadama. Mafi yawa sunnan soyayya ne, duk abin da ka zurfafa cikin sansa sai wani abu na fitina ya bullo a cikinsa, ko mace ne ko ɗa ne, ko mulki ne ko duniya ne. Idan dai ka zurfafa cikin sansa ka shige gona da iri, to lallai farashinsa shine hawayen idanka mai zafi, farashinsa shine baccin da za ka yi da daddare zai haramta maka, farashinsa shine zai tafiyar da ƙwarjininka, ya tafiyar da karizmanka. Wannan shine farashin da kowace soyayya. Wani kuma yana cewa a wani waje, ina tsammanin wani waka ne da lahjan ammiya da misrawa suke yi ko menene yake cewa ne ko kudni li hanani kudni anil subhanallah, wani magana ne suke cewa wato wai ka yarda na soka ko ka yarda ka so ni, idan ka yarda ka so ni kuma abin da dan saka maka da shi shine hawayen idona da ƙwarjinina da rayuwana da numfashina duka. Wai abin da nake so na isar da mu a nan shi